mun gayyata celebrity wani wanda zan ce ba Nigeria alone ba Africa ba, duk duniya an san shi. Shine Davido. Mun gayyace shi wajen nan saboda ya kawo ma yara na ko al'ummar da duk za su halarci wannan waje wani farin ciki wanda ba a saba ganin shi ba ko kuma ce ba taɓa ganin shi ba a arewacinmu na Najeriya. Describe each of your children. Shahida yarinya ce mai son mutane. Shahida she so friendly. Kuma Shahida tana son ƴan uwanta sosai. Nasrin yanda aka ga mahaifiyarta haka take. She's more like her mother. Kuma Nasrin tana son harka ta shafa blogging and other things related to that. Hibbatullah kuma she's the stubborn girl. Tafi kowa rigima a gida. Da everything komai ta gani kawai nata ne. In ba a bata ba, it will be another story. That's it. Who is the most stubborn among the three? Hibbatullah. Actually, Hibbatullah. I repeat it. She's the one. Dan tafi kowa rigima a gida. Komai nata, abbanta, mamanta. That's how she is actually. Ita gani take ma kamar ita kaɗai aka haifa a gidan. Who is the most caring among them? Nasrin. Tabbas ita ce. Dan tafi nuna kulawa sosai. Ko cikin ɓacin rai ko damuwa ta ga ɗayan mu a ciki. Hankalinta na tashi sosai. Tabbas. Ko yau misunderstanding ne tsakanina da maman, let's say zan zauna a waje maman ta riga ni zama, sai nuna ni ya zaki zauna waje na, Nasrin zaka ga fuskanta ya canja. Sai ta fara mami tashi wajen abba ne bai kamata ki zauna wai ba, sai mun mai da abun wasa haka. She's lovely and caring actually. Who is most likely to become a celebrity in the future? Nasrin. Because she loves everything content. Tana son harkan girke-girke. Saboda tana kiran kanta ma Chef Halima. Exactly. She loves that. Shine dream ɗinta. And we will definitely support her on that. Inshallah. Inshallah. Which child behaves more like mommy? Nasrin. 100%. Ba ta son hayaniya, ba ta son damuwa. She's gentle like the mother. She's very gentle and cool. And she loves her siblings as well, just like the way her mother is. Which child behaves more like daddy? Hibbatullah. She's a photocopy of daddy. Exactly. So stubborn. But I'm not stubborn. That's it. Who started planning this party first? Mommy, the mother, my lovely wife. Parenchiki na ita ta fara. Who is more likely to spoil the kids? I can say I'm the one actually. Because I love them. So say, if you could give your children one gift that would last forever, what would it be? Education. Kulawa, tarbiyya, and all necessary support they need in their life. We'll give them, inshallah. And we'll always be by their side. Your children's birthday is coming up soon. What emotions are you feeling as the big day approaches? Actually, muna jin farin cikin da muke ganin kaman ba mu taɓa yi musu wani abu makamancin haka ba. To hakan sai yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma yake sa mu farin ciki sosai. Duk lokacin da muka tuna cewa yau gashi ƴaƴanmu za mu sa farin ciki. To wannan farin cikin yakan ƙara min ƙarfin gwiwa kuma yakan sa ni farin ciki. Saboda muna son farin cikinsu. This celebration is going to be on a very grand scale. What made you decide to celebrate your children this way? Actually, because it's part of their dreams. Yeah. Duk lokacin da muke hira da su, they are telling me, Abba, can you make our birthday to be big? Can you make it 3 of us to be on the same stage, having fun with our friends and family and loved ones as well? So is that all your dreams and is that what you want? With a loud voice, yes, Abba, how can we so I will
zan yi kokari in gana cika muku wannan dream din naku. When you think back to the day each of them was born, what memories come rushing? I'm very excited. Yeah. Saboda Allah ya min babban kyauta. Saboda haihuwa wata rahama ce, wata ni'ima ce da ba kowa Allah yake ba. Sai wanda Allah ya zaba. So duk sanda na gansu ina farin ciki, ina murna kuma ina wa Allah godiya. Kuma har ga Allah sai dai mu ce alhamdulillahi ala kulli hal. Dan ba karamar rahama bace da daraja bawa kaga Allah ya albarkace ka da samun ahali. Kuma kaga wannan ahalin naka Allah ya haɗa ma kansu suna zaune inuwa ɗaya, suna sharing love tare cikin farin ciki kowane lokaci. To wannan muna ƙara ma Allah godiya akan haka. Sai muka ga ba abin da zamu musu da ya wuce mu kasance masu basu kulawar da ta cancanta a rayuwarsu ta kowane ɓangare. Saboda yara ne masu biyayya da ƙaunar juna, suna da tausayi, suna da ilimi, suna da hazaƙa, suna da ƙwazo. Sannan duk abin da zai faranta mana rai tun ƙananinsu ba sa son damuwarmu, ba sa son tashin hankalinmu. Exactly. Suna matuƙar mana biyayya. Exactly. Sun san abin da zai ɓata mana rai, sun san abin da zai faranta mana rai. Wannan gaskiya ne. Kuma muna jin daɗin hakan. Hakan take ƙarfafa mana gwiwa duk wani abu da ya shafe su mu ga mun yi musu abin da duk wani abu da ya cancanta iyaye su mai 'ya'yansu mukan kamanta musu. There's going to be a lot of excitement, including a celebrity performance. Why was it important for you to create such a memorable experience for them? To, wannan abu ne wanda zan ce ya shafi ahalina gaba ɗaya farin cikin nan. Wannan farin ciki na shirya shi ne musamman don saboda yarana, alhamdulillah. Kuma mun gayyata celebrity wani wanda zan ce ba Nigeria alone ba Africa ba, duk duniya an san shi. Shine Davido. Mun gayyace shi wajen nan saboda ya kawo ma yarana ko al'ummar da duk za su halarci wannan waje wani farin ciki wanda ba a saba ganin shi ba, ko kuma ce ba taɓa ganin shi ba a arewacinmu na Najeriya. Kuma it's like one of its kind. Kuma hakan ya sa na ƙara samun ƙarfin gwiwa daga su kansu ahalina akan sun yarda ai haka kuma suna son haka. Wanda farin ciki na ko kuma ce farin cikinsu shine na, kuma farin ciki na shine nasu. Na san insha Allah wannan birthday da za a yi wa yara ba ma yanzu ba, ko bayan sun girma na san in sun tuna za su ji daɗi. Bayan sun girma za su ba wa 'ya'yansu labari. Na san su ma za su kwatanta wa 'ya'yansu makamancin haka. Kuma na san insha Allah duk sanda suka tuna zai sa su cikin farin ciki da nishaɗi. Za kuma su san mahaifinsu ya musu ƙoƙari sosai. Da mahaifiyarsu, not me alone. You are the backbone actually. Inda an ce the family da ba uwa ta gari to akwai gyara. To alhamdulillah, I'm happy with such a mother. I'm kind of like ina alfahari da ita sosai. Tana bani gudunmawa ta bangare da dama, tana ba ma ahalina gudunmawa ta bangare da dama, kuma mune ma Allah godiya akan haka sosai. Kuma wannan birthday da zamu yi birthday ne da muka shirya ma ahalinmu farin cikin da duk lokacin da suka tuna za su kasance cikin farin ciki, wanda yana ɗaya daga cikin goals ina ahalina su kasance cikin farin ciki. To wannan shine muhim. Kai ma ba abin da za mu ce maka abba, sai dai mu ce mun gode Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya Allah ya Allah. biya ka da gidan aljanna. Amin ya Ba Allah. abin da za mu ce maka sai godiya. Amin ya Allah. Godiyar mu ma ba za ta iya gode maka ba. Ina godiya. Kuma ku sa a ranku farin ciki yanzu kuka fara ganin shi a rayuwa. Wannan celebrity da muka kawo, ku sa a ranku gaba in hidima ta zo wanda ya fi wannan ma zan iya kawo muku shi. Sai dai in ba ku pointin kun ce ga wanda kuke so ba. Duk inda yake a faɗin duniya
in dai mutum ne kuma mutum yakan yi magana da mutum, to tabbas ku sa a ranku zan iya ɗauko shi in kawo sa. Kowane ne shi kuwa. Da wari ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri. Da mu ci gaba da farko. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Be strong. Be strong. An saki aminci. Be strong. Be strong. Sorry. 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 Be strong. Kin ji? Be strong. Be strong. Be strong. Sorry. Vendors da muka kawo da za su mana wannan ayyuka, zan ce kusan 100% ba mazauna ne wanda muke tare da su a nan Kano ba. Mun kawo su daga nahiyoyi daban-daban daga cikin ƙasar nan. Dalilin yin haka ba wani abu ne ko don mun raina namu vendors da muke da shi, a'a. Mun yi haka ne saboda su yaran su ga sabbin fuska a cikin hidimansu. Wanda muke da su a Kano tabbas sun san fuskokinsu, kuma sun yi mu'amala da su. Kuma wannan abu ne da nake so in musu surprise da zai kasance sun ga sabbin fuska a cikin hidimarsu da zai ƙara musu hazaƙa a cikin wannan hidima da za a yi, ya ƙara musu farin ciki a kai. What lessons are you already teaching your children about life, even at their young age? Tabbas mukan sanar da su su koya haƙuri, kuma wannan haƙuri ya ƙunshi abubuwa da dama. A cikin haƙuri discipline yana shigowa sosai, saboda haƙurin shi karan kanshi discipline ne mai ƙarfin gaske. To in ka koya ma yaro haƙuri, kuma ka koya masa zamantakewa, kuma ka koya masa sanin cewa wannan daidai ne wannan ba daidai ba ne, to ka dasa mai wani foundation ne a rayuwarsa, wanda duk lokacin da ya yi abin da ya kamata zai tuna kuma zai gode maka. Kuma ba komai zai haifar mai da wannan ba sai wannan haƙurin. Shi haƙuri abu ne wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Za a iya faranta maka ma a baka haƙuri, a baƙanta maka a baka haƙuri, kuma za a iya maka abu intentionally a testing ɗinka a gaya za ka yi kuma a baka haƙuri. To muddin aka ga kana da wannan haƙurin, za ka yi ne heart ɗin kowa da kuma iya zamantakewa. If your children watch this video years from now, what would you like them to know about how you feel right now? Abin da nake so su sani, ina son su, Abba yana son su, su ne farin cikinmu, su ne Abin alfaharinmu. yawa, su ne farin cikinmu, su ne abin alfaharinmu, kuma muna ƙaunarsu sosai sosai. Wannan gaskiya ne. Kuma su san cewa wannan mun yi abu ne, mun yi shi ne daga zuciyarmu ba daga bakinmu ba. Kuma soyayyarsu ce ta kai mu ga yin haka. Su sani cewa inda ba wannan soyayya ba za ta kai mu ga yin haka ba. Sun cancanta komai da suke bukata a rayuwar nan, as far as ina da wannan dama kuma ina da shi. To su sa a ransu insha Allahu, Allah cikin hukuncin shi da yardar shi zan yi musu. Say one short prayer or wish for your children's future. Allah ya musu albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya ba su ilimi mai albarka, sannan kuma ina musu addu'a Allah ya haɗa su da mazaje na gari kamar mahaifinsu. Yanda ya fi mahaifinsu ba. Ina musu addu'a ma wanda ya fi mahaifinsu. To, Allah ya ba alhamdulillah. su mazaje na gari. Alhamdulillah, amin. Tabbas ina yi musu fatan alkhairi a rayuwarsu. Daga lokacin da suka zo duniya har zuwansu lokaci da zai kai mu na barin duniya gaba ɗaya, ina yi musu fatan alkhairi. Kuma ina yi musu addu'ar tsari da kariya. Kuma ina yi musu addu'ar Allah ya daɗa haɗa min kansu, Allah ya kare su, Allah ya cika musu burinsu na alkhairi. Kuma Allah ya raya musu bisa sunna ta shugaba annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina yi musu addu'ar da su kasance duk inda za su shiga zan yi alfahari da su.
kuma Allah ya tsare su ya ƙara musu lafiya da mu baki ɗaya da sauran al'umma baki ɗaya. za su koma da ciki ba. Akwai ɗan uwansu, that's our last born, mai suna na Muhammad Ahmad, muna kiran shi da Mahad. To Allah bai yadda zai ga wannan lokaci ba, Allah da ya bamu shi kuma ya karɓe shi. Mun so a ce yana tare da mu, amma kuma Allah da ya bamu ya karɓe shi, ya fi mu san shi ya karɓe shi. To muna mai godiya da ya kawo shi cikinmu, kuma muna mai godiya da ya karɓe shi a cikinmu, kuma muna mai addu'a Allah ya ƙara rahama, ya ji ƙai shi, kuma ya kai haske kabarin shi, kuma Allah ya sa mace ta mani. Da shi ne Mahad kenan. Soyayyar shi ta sa na sa sunana Ahmad, muke kiran shi Mahad. To Allah ya jarabce ni da wannan, kuma alhamdulillah na ci jarabawa. Ya sa min abin da na fi so a rayuwata, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya karɓe shi, ya gaya zan yi. To wannan tawakkali da godiya na ɗauka, kuma nema Allah godiya akan haka. Allah ya ji ƙanshi, mu ma Allah ya ji ƙanmu baki ɗaya. Da wari ki haƙuri, kin ji ki haƙuri, da mu ci gaba da farko, ki haƙuri, ki haƙuri, be strong, once again, be strong, be strong, sorry, be strong, kin ji, be strong, be strong. Be strong. Sorry.